Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Kamar kullum, Osha Traditional Medicine Center yau ma mun sake dawowa da matsalolin da suke shafar iyayenmu mata. Yau ma mun sake dawowa da matsalolin da suke shafar iyayenmu mata. Matsalar 'yan matan da ake yi wa aure, in an maki aure ki ce wai aljani ya hana ki zama aure. In aljani ya hana ki zama aure, dan Allah zirci wannan kamfanin ki gani akwai aljanin da ya isa ya hana ki zama aure, koko akwai wanda ya isa ya miki wani abu ya hana ki zama aure. Da Allah ziyarci wannan kamfanin, muna da shahararrun laƙunƙuna, shahararrun magunguna wanda za mu baku da yarda Allah. Babu wani aljanin da ya isa ya hana ki zama aure. Da yarda Allah an wuce wannan bangaren da ikon Allah. Kina bukata ke ma ki zauna lafiya a gidanki? Kina bukata ke ma ki zauna kamar kowace mace a gidanki, ko kana da ya ko kina da ya da aljani hana ta zama aure? Da Allah ziyarci wannan kamfanin, da yarda Allah an samu waraka da ikon Allah. Da Allah ziyarci shahararren kamfanin Osha Traditional Medicine Center. Kina bukata, kana bukata, shiga profile ɗina, akwai namba ta. Da Allah ka daga ka kira ni ko kai mun magana a WhatsApp ko mun dare bana kin daga waya.